ke na fito nema, na rasa dalili, rashin kyadama na ya samu saloni ke girma. Roƙon alfarma in kina ji na ki fito fili, inda na ganki a ido na ba wani alƙali, da dai shirin daure a gurina har bayan ajali. In kika kalle ni ke kin san na fada koma. Watan da kika yi jama'a ganin sa akwai sa hannuna, akwai wasu nan ma suna yawon batun suna. Dan kan in girma na kasance ba na jin rana, na gaza kai gaccin da nake so kalli ina rama. Su kuma haifanki suna nan sun ɗau alwashi, za su yi mai yiwuwa su ganni na a cikin haushi. In mata kama a ce ma na bar numfashi, in kika bayyana to a nan ne za na ga 'yar dama. Ban san kowa ba, in na tsaya a gida danginki ba za su raga min ba. Ya zan yin ɗauke ki na boye ban iya cuta ba, na roƙe ki ki zo na huta in ɗan samu zama. San bata tunanina, salake ce farko dalili an shiga zargina.